Matsala ta basar galibi wato ba a san menene yake sababa shi ba, shi yasa sai mutum ya daɗe yana shan magani amma dai je yau sai dai ya ɗan samu sauƙi. Kumburin ciki da akan samu ko yin bayan gida da ƙarfi duk alamomi ne da suke nuna cewa akwai wato akwai matsala na ɗaya daga cikin ruwayen da Allah ya halitta mutum ya gudana wato ƙarƙashinsu. Akwai jini, akwai majina, akwai kumallo, yellow bile kenan da turanci, sannan kuma akwai baƙin kumallo. Alhamdulillahi shi wannan zan yi magana ne akan babban dalilin da yakan sa mutum ya tsinci kanshi a cikin irin wannan yanayi. Hanta a cikin hikiman Allah tana secreting, bi ma'ana tana samar da wani ruwa wanda take wato adana shi a cikin matsalmama gallbladder kenan. To idan samar da shi ɗin yayi yawa ba bisa ƙa'ida ba, to shi ne yake haifar da matsalolin da suke kama da basar. Matsalolin da suke mene kama da basar. Matsalolin da za a ce musu basar ɗin misali, za a samu ciki yana cushewa, za a samu wato ana yin bayan gida da ƙyar, wani lokaci kuma har yana fitowa, don a turanci sun raba shi kashi biyu, akwai piles, akwai hemorrhoids. Akwai wanda zai ringa raɗaɗi, akwai wanda ba zai ringa raɗaɗi ɗin ba. Wani lokaci ma mutum sai ya ringa jin ɗaci-ɗaci a bakin shi, sai ya ɗauka yana da matsala ne na typhoid, ko kuma ya kasance yana jin zafi-zafi, saboda shi wannan ruwa yana da ɗabi'a ne na harara, wato zafi. Yana da ɗabi'a na zafi wanda yake sa bushewa a jikin mutum. To shi yasa bayan gidan mutum sai ya zama da ƙarfi, wani lokaci ya yi shi kamar na akuya ko kamar na raƙumi ko na abu makamancin haka. To menene mafita? Mafita, wannan zafin da ya yawa a jikin mutum sai an rage shi ta hanyar maganin da ya dace. Sannan kuma sai a ba mutum shawara irin abincin da zai ringa ci. Abincin da muke ci suna da ɗabi'a na zafi ko na sanyi. To idan mutum ya kasance shi safarawi ne, bilious ko chloric da turanci, wanda yake ɗabi'arsa wanda tafi yawa a jikin shi ne ɗabi'an zafi wanda yake sa bushi a jikin mutum. To duk maganin da mutum zai sha wato don maganin basar ba zai taɓa warkewa ba, sai dai ya samu sauƙi, saboda akwai magungunan da ake sha wanda za su gusar da waɗannan alamomi na wannan abin da muke ce ma wannan safarawi ɗin, wannan ruwa na kumallo da yawa a jikin mutum. A turance zai iya yiwuwa a ce mishi biliousness ko kuma a ce mishi cholecystitis. To ala ayi halin da mu yanda muke ganin shi a gargajiyance, jiki ne ya samu imbalance, wato ya samu jirkicewa. Daman mu a wajenmu idan aka ce lafiya ba ana nufin rashin cuta ba ne, a'a ana nufin al'itidal ne, wato daidaito, equilibrium a cikin mizaj, wato ɗabi'a na ruwayen nan da yake jikin mutum. To kun ga ashe duk wanda ya kasance ɗabi'an nan nashi na ruwan nan ya jirkice, to zai ta fama da matsaloli da yawa. Wani lokaci ma mutum ya je yana jin amai, kamar zai yi aman, wani lokaci ma a yi aman, in an ci abinci ba zai zauna ba, zai fito da sauransu haka. Duk jirkicewa ne na wannan ruwa da ake ce mai safarawi, wato bilious ko kuma chloric a turance. Domin neman ƙarin bayani da samun mafita akan wannan matsala na basir, idan yana tsiro, idan bai tsiro, cikin na kumbura ne, wani lokaci kuma har akwai gazat, wato akwai gas, sai gas sai yawa a cikin mutum nan, sai mutum ya rinka fitar da rihi, sai a ce basir ne. To jirkicewa ne na wannan ruwa shi yake kawo wannan matsaloli. Allah kare mu da lafiya. Domin neman ƙarin bayani sai a kira mu a namban waya ko a chatin ɗinmu 08034599766. In Allah da za a ba mutum magani nagartacce, za a tsara masa abincin da ya kamata ya ci da kuma wasu abubuwa na gudanar da rayuwa, wato lifestyle.
idan Allah ya yarda idan mutum ya ka zai rabu da matsalan ko da yana tsoro ne insha Allah Allah samu na